keke da mun ke nake ke nake so ki ai a garin nan so nake ku zama ai abun kwatanci a garin kar ma ku shiga cikin gida ina yin magana ana jin dabin da nake gaya muku ku san cewar mata ne kuma auren ku za gidan mazaje za ku kar ku je kuna yada abun kunya ana cewa yayana ne ku ana te muku ana ta cin mutuncin ku ba zan ji dadi ba a sa mara a gaba a kewaye ana cintu ana zare zance a kau da mara a sa wata ana zare zance ko dan wake daro guda a kau da shi wannan ba naku bane idan man ku shi namiji ne ina da cin abinci ku tana cewa ku mata ne gidan mazaje za ku to dole ne ku tsaya ku kuma keke ce yar karama keke kwajaja da keke ce ku cin abinci sai ki lashe mara hudu ta tuwon kanwa idan kika samu kosai da baki kamar ane miki gangi to dole sai kin tsaki ne yar bagala jawai nan rogo ke kuma kika samu har ba ta waige to ai baba kai muka gada a zikiri kuwa me saboda kaka ta gaya mana kai ma haka kake chata mai ganga ya go kai nace ku gada kai nace ku tashi ku je dan an kan ma da ke ta in kika samu kosai da baki kamar ana miki gani uku ana dewa uku kai kuma baka rabo da wakokin yara kware ku Allah na tuba ai ana kwana biyu lafiya da mamma shata na tuna daushe ne no mai abun mamaki wannan haka Alhaji mamma shata ka tuna wannan kware kuwa Allah sarki ai kaga ka san waka kenan ha kware kuwa ka san Alhaji mamman sha ta katsina indai baka ce eh gangariya to shi kadai ne haka ne indai baka ce kuma Allah ji kannan gwaggo sarkin katsina wancan na farko eh wancan na farko kare ai kaman Kano ta ce Alhaji mamman Adoba kamar Allah radiyallahu anhu ka ji magana eh Alhaji Adoba Dr. Adoba radiyallahu anhu wannan gaskiya ne amma magaji maganin magaji kenan eh magaji dan uwan magaji sarki ne yanzu ga mai martaba sanusu na biyu tan kadina kuma ga masarina mun ce mun ba su Allah ya saka ma da alkhairi akwai magana akwai magana to abin ne yake nema ya cutura a mai da gaba ta zama yau matanadi yakwa ka dun gure mun gurin da yake mun gaigayi ranar da kai surgu gofka fada masallaci a shekiru da kaki ike shiga masallaci shawo kwana take da wuya ta gida na sai ku muka yake cikin karo ta mai da kankamin yadda muka hade fuska da fuska gaba da gaba nace masa ina masallaci sai ya ce daga yau ya daina sallah kaga ni fa gaba fa ba ta raba ni da addini ne haka ne kuma a ce dan muna rigima da kai ko wata ɗan rigima ko ku a a dan sabanin zama kuma ka ganni sai ka ki shiga masallaci to ina daushe gana zauni nace masa hakuri zakai na ka shawari sai ya ce mun bari in takaice maka zance idan muna gidan aljanna ina ganan daushe zan ce masa lawakiri come and transfer to me to naru direct ka ji banza ai ni baka sani ni da man in dai da yaba ai tunda mu manzan Allah kullun tunda kai ne ban gane ma'ana shine iyakalinka a gidan aljanna zai ce wa lawakiri zo ka mai da ni gidan wuta come and transfer change me to fire disar gusha dare am fire a koma da shi ni muna dina tare da kai fayawo au helaje kaman ka ce nama kara nama ne ni kana sai ce a yanka shine nace kara nace gidan dabobi Allah baka hakuri yanzu kar ka ji komai mutumi na gane cewar kauna ta kina kaunar ka wannan ita ce kauna saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wannan gaba yanzu zan sa mata zan sa bulo na foundation din fara wannan gaba tsakanina da in ka ambaci na shirya shirye nake fa na ga ambaci annabi sai in kada baka shawara ina kona ta sa da kake karba hannun nan zan fara maulidi ko nan makocin sa da kake karba eh bana in ka tashi karba ka ketara tashi ka ci iyaka Allah ku kaci iyaka wallahi ai har ta ba ana rigima ana gumo daidai iyakar gona ta da iyakar gonar sa yawa sai na shuka kaya tsakwara shikenan idan na sa kaya da man da ya duka ko in yazo karshen kunya iyakar yau zidau zaka sa in kare zuba zidau ta yado iya taka ka ji kayar da ta kore aliyo daga sabon gidan ita ta kore aliyo a nan ga tani akai da ingiya ina kake wana zo ai yau gidan goge zamu je Allah ko sabon zubi sai an ce an yi zubi an yi sabon zubi magajiya ta zo da kaya a daidaita sahu to dan ni na tanadi kare kai na ji an ce kuryen ya kare ta zo kuryen yan kare ta zo ta sha bade ai ni ka san su ne a daidaita sahu ta zo da kaya hanikan a a ha ni fa da naga kilaki da adaka na san ba ta bu a a ai ni naga kaya ga na mu ko akwai in ta tashi reno ma ya she ta suke su